soye ko hanji ko hanta ko hunhu a taimaka ma dan malam zai soye ko hanji ko hanta ko hunhu a taimaka ma dan malam zai soye ko hanji ko hanta ko hunhu idan kana da sa malam ko rago ko kudi na sa malam ko jogo ko kudi na kaji ne dan waigo ka taimaka akwai wani mai san soye a taimaka ma dan malam zai soye ko hanji ko hanta ko hunhu mu taimaka ma junanmu da kayanmu yan uwanmu ko in ce danginmu waiwaya makwabta su shaidar mu taimaka akwai wani mai san soye mu taimaka ma dan malam zai soye. To jama'a ina mu kowa fatan alkhairi, ina mu kowa murna ta riskar wannan rana da muka yi rana ta arfa, da wanda ya je haji da wanda bai je aikin haji ba. Wannan rana ce wanda duk wanda ya roki ubangiji yana amsa masa. To ta dalilin wannan nake kara fargar da mutane akan wannan rana fa duk abin da kake da shi ya kamata ka fito da shi ka taimaka wa mutane, domin Allah na taimakon wanda yake taimakon bayansa. Shi wannan duk abin da ka bayar wallahi abu ne wanda ka bada kalilan ne Allah ya baka mai rubin yawa. Saboda haka ita ranar arfa rana ce wadda duk bukatun da ake bukata gurin ubangiji anan ake bata koli a faɗa, kuma Allah yana amsawa. Ina kira ga duk wanda yake sai mun taimaki yan uwanmu da kanmu, mu waiga makwautanmu ko yaya yake, ko dan abu ko dan rabin kwano ko gongoni ne haka zaka taimaka mu wani dan ya farin ciki. Ma'ana kayan sallah ne, naman sallah ne, shinkafar sallah ce, tuwon sallah, wallahi wannan zaka me aka ce karka duba galadan da zaka samu. Kuma ina kira ga waɗanda suka tafi aka ce aikin haji, to wasu sun tafi aikin haji fa sun tafi sauke farali kuma sun bar farilla anan. Saboda haka ya kamata su waigo, tunda suna can yanzu zamani ne, za ka iya buga waya ko kai magana ka ce gashi ai kaza a fito da kaza a taimaki kaza, a fito da kaza a taimaki kaza. Saboda idan muna taimakon mutanen mu, ni in taimaki kusa da ni, kai ma ka taimaki kusa da kai, wancan ma ya taimaki kusa da shi, to wallahi sai ka waiwaya ka rasa wani mai neman abin da zai tuwon sallah. Saboda haka ni ina ƙara bada shawara, ina ƙara kira ga al'ummar musulmi a taimaki mu, ya kisa mu taimaki junanmu, mu kuma ƙara taya kanmu murna ta riska wannan ranar. Na ce kuma Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana cikin aminci. Ka ya taimaka ma dan malam zai soye ko hanji ko hanta ko hungu, ka taimaka ma dan malam zai soye ko hanji ko hanta ko hungu, ka taimaka ma dan malam zai soye ko now